da zuwa ga kanan ka zo arabiyu abdayu, sanni da zuwa hashimiyu haramiyu kurashiyu. Barka da sauka mafi sarkin nasaba mafi alfarma, barka da sauka mai babban birni giyasul umma, barka da sauka nagartacce gatacce mai himma, barka da sauka mai tutar shirya rumfar salama, barka da sauka ya gatan aike baiti na kema, barka da sauka ainin ni'ima da salama, ka yarda na ganka cikin sufar girmanka.